Masha Allah, jaruman Kannywood dai a wannan lokaci sai dai a ce san barka, bisa ga irin abubuwan ban mamaki da suke ta yi a cikin masana'antar ta Kannywood. Tabbas wannan labari zai matuƙar faranta muku, za mu so ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, domin ganin yadda wasu jaruman daga cikin masana'antar Kannywood guda biyu suke matuƙar ɗaukar hankalin mutane tare da ba mutane mamaki game da abin da suka shirya, wanda ya matuƙar burge duka masana'antar Kannywood da ma wajenta. Amma da farko idan kai bako ne ko bakuwa a wannan tashar ta mai albarka, za mu so ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ganin abubuwan da za su burge ku game da wannan al'amari da ke shirin faruwa a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Da dukkanin alamu, jarumi Sadiq Sani Sadiq zai ƙara aure karo na biyu bayan auren da aka sansa yana da shi dama a kwanakin baya, wanda ya auri wacce ba 'yan masana'antar ta Kannywood ba. To a wannan lokaci da dukkanin alamu, jarumi Sadiq Sani Sadiq din zai auri ɗaya daga cikin 'yan masana'antar ta Kannywood, kuma sabuwar fuska ko mu ce sabuwar jaruma a cikin masana'antar ta Kannywood, wadda ta shigo cikin masana'antar da kafar dama ta samu amsuwa hannu bibbiyu a gurin mutane. Waɗanda suke bibiyar al'amuran na yau da kullum na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, tabbas iya ganin hotunan da muka wallafa muku ya isa ku tabbatar da cewa wace ce wannan jaruma da jarumi Sadiq Sani Sadiq ke shirin ƙara aure na biyu da ita. Bayyana wasu hotuna da suka karaɗe shafukan sada zumunta, wanda mutane da dama ke wa hotunan fassara da cewa pre-wedding pictures ne, ma'ana hotunan kafin aure, wanda aka ga jarumi Sadiq Sani Sadiq tare da wannan jaruma mai suna Firdausi. Jaruma ce wacce fuskarta ta fara fitowa a cikin shirin labari na, kuma anan ne yawancin mutane suka santa. Sai dai ko a cikin shirin labarin nawa kowa ya san da cewa jarumar ta riga ta mutu, kamar yadda daraktan fim din ya shirya. Hakan ne ya tabbatar da mutane cewa to tabbas wannan jaruma ba wai a cikin fim ɗin bane suke waɗannan hotuna. Hakan na da alaƙa da cewa wata alaƙa ce da ke tsakaninsu wacce ba kowa ya santa ba, domin daga ganin waɗannan hotuna da ake ta wallafawa, mutane suke ta yaɗawa da cewa jarumi Sadiq Sani Sadiq da dukkanin alamu wannan ita ce mata ta biyu da zai ƙara, kuma 'yar cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Hakan yasa tashar mai albarka ita ma ta yi karo da waɗannan hotuna suna ta yawo a kafar sada zumunta, inda mutane ke ta rubutu kala-kala akan waɗannan hotuna. Ba mu ƙasa a gwiwa ba sai muka fara bincike domin mu gano muku gaskiya akan al'amarin. Shin da gaske ne jarumi Sadiq Sani Sadiq zai auri wannan jaruma ko akasin haka? Sanin kanku ne in dai ka kasance kana bibiyar wannan tashar ta mai albarka. Babu abin da muke kawowa irin labaran duniya da kuma labaran Kannywood baki ɗaya. Sannan kuma a duk wani lokaci da muka ga wani labari yana yawo a kafar sada zumunta wadda muka tabbatar zai ba mutane wahala domin gano gaskiya akan al'amarin. Tashar mai albarka tana bincike domin gano gaskiya akan al'amarin, sannan kuma ta ƙara wayarwa da mutane kai. Bayan bincike da muka yi, mun gano cewa waɗannan hotuna dai da suke yawo a kafar sada zumunta na Sadiq Sani Sadiq da wannan jaruma, an samo hotunan ne ko mu ce sun samo asali ne daga wani sabon shirin fim ɗinsu da suke ɗauka mai suna Jamilin Jidda, wanda da dukkanin alamu jarumi Sadiq Sani Sadiq zai fito a mijinta kamar yadda hotunan suka nuna. To wannan shine gaskiyar al'amarin. Za mu so ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Kuma ku faɗa mana ra'ayinku game da wannan abu da yake ta faruwa.